Na tashi da ke zuciyar ke zanwa bai tukana farar aniya suna gimbiya Allahu ya san manufana iya yanayin da na damu da shirayya zan na manta baiwar Allah hasken fitila mai haske cikin bakin gidana na rayu da ke rayuwar da ba zai yi na manta da shi ba cikin natsuwa akai shakuwa ra'ayinki ya zama ra'ayina kin tashi da kyau tsare kanki akai ba zan yi tantama ba kina da hali sannan asali koyi da ake da dan amina samun ki cikin dubu na mutane ban tabbatar ba akwai natsuwa ta sa ni tsima a dole na sunkuyar da kaina kyawun ki halittar ki muryar ki da su na cire bakin cikina ina fahari na tare da ni kina ciki yar cikin gidana miraɗiya mai daban alkhairi zuciyar ki babu cuta kina da aji su ma da gaji sun san an tashi duk amona ni fa ba zan manta ba ban zaton zan koka ba wai ashe ban dace ba tunda dai ban dafe ba da mai share hawayenki in sun ka zuba tausayin da nake ne waza ya taya ne sarautarki matsayinki ba zai taɓu ba kin yi daban a mutane samu ya wuce ni Amira na san ko ba kwalliya fuskar ki da kyan halitta sa'a da rabo na kan yi yabo an tayi abin bajinta duk wanda ya sa'a da samun ki a zuciya baya cuta wanda ya yi rashin ki duniya shin ina sai je ya huta iya tsanani laifukan ki Amira ba zai yi an gani ba na kan kore shi in na tuno matsayin ki a zuciya na duba komai sanadi akasi na ya zo samsam bai kore mafita ba abinda na yi nufi na bar shi a rai na ba zan furta ba so ya kan nuna kamanni da a can bai birge ni ba zato ba tsammani tausayi